wa kota horondi kota barikanto kota sennu on alla nyaaga la do gasu be ganyana ku kiu no gondi alla pin ko benu ganyana ku kiu no gondi qur'an an karangu be ganyana sadaqin ganyana sumu be no ganyana batem po ho aga da wan ku kiu no gondi walla nyaaga alla ganni sura ni to non baga ndare amma daga no to gode qur'an alla nyaaga alla ganna batu ku ra qur'an ni alla ta hurin ta ku kiu no gondi alla ganno sahiyedo hatarunga se kiu no duka ta kodo ga kutto dangini ko imam ibrahim ga ko ati kiyu ani ga dangini joye ya dunga banan kota hana o bita ilendi bita sikani bita na ratandi lenki banan bita man mandini lenki bita segundi allahu akbar bita segundi gati kubito kota, ko ta bito ku kuku tammi kuku tammi qur'ana duroto non ga nan lam pinko gabondi

Ken kuwa ta Allahumma amin O ga maka tinna ta amu latinku, wani ari ɓar Jara Sudeisi, a ga kalandirai mai yankanin ke katini ken kalandire da tonofula wani ariken cagandimeda, Allah haifar Kalandire mun na ona Wallan ya yalla lagana a una haɓa gandari, ya lagana ha klasir, kinyoga,

'yan annama-sark mahammadu jarararriwa ala gannata ga ba kuma da khariya a ga akalla ɗaya kibe ya yankanini wani dalil wato na kyanci a ganin meda. na owa ba Bita Segundi segundina lenki mil katsankaratikati. lau haikulam. na zuwan kason tampilendo tumo 2023. ventura. kayan ingatar da tonofila ko ha

al intikadu adaimi keni eh, guru a ha nde ende sabotazinde dogande ako magantam pikita ho haga kiala harameneɗi kenga dumia yaalemon gata amanya ho buriburekore al intikadu addaim me critiqe na me bonondi na me sabote le shariki la hayat brantaron te tendangani brantaron ka palle mandangani ati sele so aga ki guru do ki hewa mina aksar umur ana geli hinum pa lati hinu benu alaqa aga alaqa aga ka palle maru sunnal le maru ta palle maru qanu ya ganyana sababu na kilaga na bonondi fil kandi

Anda nga raga kawana ku nukho so le. Duro koto kuwara. Anda nga li e ke nga rinyambure ngu nukho nukho nga li. Duro koto kuwara ala anda taka kundu. Maga kritike, maga bonondi, maga sabote. Allahu akbaru. Kena siren karnia, kena yagaren karnia. Yugo nga da tagwa aga ke koni ya kenda. La ilaha illallah. Ti maga dungere. Maga dungan ki nyaga kama waga tiswa anga kudiga meno wako na nyakenda. Korto korto no. Agana yagaren depeyi.

tege mogo yugo na dal landa kin lai mana a kita se he mogo kita ba ha agana ya gana diga munuta nene ke mogo nyana anang anangari hari nene ga mara anda sehe mogo ngari se nya anangari ri du nya la kun ke ma nya ma to ko nya kenda le kita na nya kel le na nya la na halaki na sababu nya pakka mana guruja oho ndambe anga kamana surtis lo be no ngani ga kono jamanya di la ilaha illallah

Uh, Allah ni meda mugu tin toronga silenga da kinki ndanga ni ngata kama nta gare kono wallah ati yugo de muna digame yugo ki yake bugu tando ki tencho ade nankiti la ilaha illallah jamanya ko yande kam mu manchu ga sikin na digan kambure ko ko yakare nangani a bugu tando ki tencho ade yakare kitiya e jakare ki ati kanya na sababu na tasion kinya yakare nga awo yakare kan antu ko digan kamburu meni ko ki na dangani kinin ce kun fa ka walma ta ge mugo <laughs> haka mana sabuta kunnye eh ga ngara katin kin eh katin kun kun bagari koi kinin ngara ngara kinin ta ge mugo ngari de no nti gun ni kwai kinin ngari de timante kinin gile a haram pare ana kun an ngara ki kwan kinada an fa haka lan rere ki ha nyana sababu ta se ngara wallahi ta se ngatte ngai gabe ta se ngatte ngai ya ga ngabe ya sababu kitu no rakanye

kemure ni manya anki ho hoho ikati ya keke ya anki munta nga mpura mpura ki kuni mana ya gharin dangani ya gharin takunti taso watempa tempa atarni ki mene abakatan nati abaka tando ki tencho wale ahai butu nuko taku taka adaga adaga kompe ni u Allahul musta'an korona kritik ya ndengara ya hundi korona mebuna ndi ndengara ya hundi korona mesabuti ndengara ya Maka ya

yo ka digan kan ne asuro kin daga asuro kin cankina kun daga na masala tika tidi ya kanka tu har gannin ko aura gannin ko ngare ya ayigo ngare ya kanka ta sai ai siranta baka katai magana ko tore kin palan ran ya kanka ta sirin itna a kadwara siranta da kati ya gari da ya kanka tu kin lilla da ne kin nadia yo ka digan kan bure eh allah kin da kin ta sahana de tuguwa ta sahana wallahi wakatin da ben cuwa agiliya Watin da mbinci. An ci maitana da tugon gini, "Maka duniyar nasirin jogi ta yi digan kambunin a, a ta hanyar da ki wadda ya raye a karni a ga katindini liyu wani matigo ya karni ka ga digan kambunin ni kinara ranar da katindini a launa <laughs> bukutan da lokitan. Wada mai gabin hari. Wada gano gabin hari. Ati la'ayi asir.

an ka tunugu nun buru ɲani an ka taa ba hadi bi da budana dinka walima kumante walima binne kirititi walima depe ka korto korto walima gile nga ka me an kin sigi tan ah wallahi an kin mi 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 kin kana mpa yi makin fi sa an eh Allah ko Allah fare sallallahu alaihi wa sallam a ka gume umuna a sakar ko bai kara nga ni. Allah ta me konan na da nga ni ba. Oma

anti t'i nugu nungilen, i nugu nen tia, an t'i gemuntena. Ai me kana tawaya tuni? Alhamdulilayi rabi alaykum. Paseke kanu in ya nɗanya, an ga da a yi te. An ga da a yi lahya kada i gemunen, i lahya kaya an yanka ta ngani wele renga. A ne ga ta kundu ngani, kadi na kundu anke yanko ngani. A tsi menekaye. Awa ki yankara ka gana yi lahala su ne, ki mɛ ka da ngani? An yi ma ta nyaki ke, mɔgɔ sun ta ma ka. Mɛ ali da an na taga kunu ne. Ali da a tagi duro ko to maka to ta gona nga bono ndi tikenga akare ngani ya fransuma fransuma an an mo kure an gal halan kure an giya kire an giya ki Allah yimi mi anda Allah ngi nda kundu wallahi Allah ga dan ta ga ta ki mo wakimi dir kal ngi kan ngara ta go ga ti sallah da nya sare bin nya ki nda mi ki aga an to go garangine ni ya gare ngara ka pour di lo do ga ga ni le ti pour di ronda na na kundara kundwa parce que nya haka parce que yonki ta ke mulo a de pe nyanga ndega kurti kurtu a gana de ga talonu do hoina duna re mbagu mutu gana lele gile ga de duro go to ku himene wa ra ka ranga ni tan nan an ga mogo ke be de Allah an lingin da ke ala halali Allahu akbar eh Allah Allah gana ya ga kanu kusiro Allah gana khari kino da ga Allah gana sutra kino da ga ke ga hay kin kin no dun khulla wa yi tono fulan no gon di qurona dul go to na ke tono magani maga an an yaqe maga ala hala bure ka de maga jiku bure ka de mara adoga de amma ganin gare wa gani ken pakati sura haso sura hanu qaso binu ga daran kama sura qaso ga na ro o gidanu do o ha do kumenu ken dani taliba hon ki e qara talibon tin ya ke ya ke sada na kuna qara wallahi talibe taliman ki ya gare ya gare ga kan ho ho do ga nen awi da ho hon dan bi ya gare la wakilin nan daga jahin wutu tambon ana lakini talibenga ana daga ilendo marondo iramundo hotel ta den po hona daga kini talibe nga aka na yedo mania do gande yonkin ta ken mulare parce que yara italibe la ke talibe bruyo guna di gana diga mun kanda Allah ta khinkane i gana do ya hara ya ga bruyo ganta gana ti tanya nga go an go ne nan go ne nyako ina diga do ga hara an chire nya an met an met gana ta wanga wunu eh ke ha talibe nyere akina ita hoedi a dangin ten rani yake an ta tura tunto hohoyi talibin jalla jallanta ne ari a dang men kina ga an kina ankebe ga vindi maduna gangli an kin yeli ni ta wanga tinanya kenan yare daradalla laqin ga hatane kundu dogo dogo no kundu anga kawo nati da kundu anga nya no kina ya garin karnya durauto magan kan kari mago wate ki ngange yimbe kai le na jarna gadi maga dungere an kana durgoto ya k'i maga ke kuma kan kina da adataga kundpurkgakaagara kkigoaaalanpalakina amasontiri ya yagru hilgakbemawlyagru siki wodemna mugowo karamogoyboaramogo abdulahi eh, kori k ha jarndkw ard barnkonoajamu bagi eh, Naam. aga jaranduku kibarnkono abdulahi gaku kyd

A hakki bani ne hari hali bayani nkakarai an kina an ka neka an kada na kuten tuta lamba gaya nda ka tanga butu yonta tala maganin bi kina hikon kariya a kama a teki na ala halaye yugunta bana ala halai a ko nan nan tu an mula kundu a kanu kundu a yugonta an me yukonta an minta iwundi hali na kina yanka bugu na tanaka ngari.